faru ta ƙare. Ga takarda ga biro. Ban gane ba me kake nufi? Sakin ki zan yi. Saki? Yes, saboda kwata-kwata ba kya mun biyayya. Ban ga amfanin auro ki ba. Ba gaisuwar safe, ba girki. In zaki fita unguwa, ba kya tambaya ta. Saboda haka sakin ki zan yi, ki fita wata ta hego domin sarara. Haba mana bawan Allah saki? Ka san fa duk darajar ɗiya mace gidan mijinta ne. Ni yanzu idan ka sake ni yanda kawaye na ina dan fifika ina da daraja. In ka sake ni fa shikenan fa na zama kamar wata second hand. Kai kan kai hakuri. Kalla saurara, wannan ke shafa can ta matse muku ke da kawayen nan. Ba ni da guri yanzu wanda i wuce ki gidan iyayenki wata ta dubu. Dan haka ina tsaya ni hakuri mana. Wallahi tallahi zan gyara halina. Kamanya kenan? Zan dinga gaida ka girki kai har abin ma da baka ce ba wallahi zan maka. Abba mai gida. You promise? Yes, I promise. Guy, saki ba kyau ba daɗi. Da kowa to badan wuya ba lada wallahi. Ai da talikin gidan iyaye. Oh, sorry. Don't cry. A huce haka.